إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa, ina muna sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, neman tsira da aminci ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu yi ma Allah godiya domin muna cikin watan Ramadan, watan ibada, watan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafinsa shine alqur'ani, wata wanda Allah ya zaɓa daga cikin watanni domin bauta masa tsakanin bawa da shi da Allah, domin Allah ya ce kowace irin ibada akan gaya ma ɗan adam abinda idan ya yi ta zai samu sakamako, amma azumi Allah ya ce nawa ne kuma ni ne zan saka da shi ga wanda ya tsare shi kuma ya yi shi daidai kamar yadda na umarta. Alal haƙiƙa wata Ramadana wata ne na ibada, na karanta alƙur'ani da itikafi da aikin umara, wanda manzon Allah ya faɗa cewa duk wanda yi umara a cikin azumin Ramadana kamar wanda yi aikin hajji ne tare da ni. A wata ruwaya, wanda yi umara a cikin watan Ramadana kamar wanda yi umara ne tare da ni. Wannan magana ce daga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana wata ne wanda ake son bayi su kaskantar da kansu ga Allah, su kuma tsare dokokin Ubangiji, su yadda da cewa su bayi ne nashi. Wannan wata na Ramadana wata ne wanda ya same mu a cikin wata jarrabawa, wanda Allah subhanahu wata'ala jarabi duniya ga baki daya, ta kawo wani cuta da ake kiranta coronavirus, COVID-19 ko kuma COVID-19, wadda cuta ce wadda ta bulla a sararin duniya kuma a cikin watan Maris, kuma ta faru ne a cikin shekara ta 2019 a wani gari da ake kiransa Wuhan, daga cikin yankin ƙasar China, wanda gari ne wanda ake tunanin ana sai da dabbobi waɗanda suke da dafi, kuma mutanen da ke cikin garin akalla sun kai miliyan 11, wanda daga nan wannan cuta tabbatu ta shigo duniya ga baki ɗaya, ta mamaye ƙasashe kala, tana mamaye ƙasashen da ba su kai 100 ba, a yanzu hatta mamaye adadin ƙasashen da muke da su a duniya kusan ƙasa 202. Wannan abin tsoro ne tare da kuma jarrabawa, wanda alal haƙiƙa wannan ya nuna kenan bawa yi tunani cewa Allah subhanahu wata'ala yana iya kama shi ta inda bai sa tsammani ba idan har ya saba ma dokokin Allah. Dama Allah riga ya faɗa, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa, wanda da yayi sakaci ya tsallake dokar Allah shi ya zalunci kansa, kamar yadda muka samu kanmu. Farko mutane waɗanda suke masu dukiya, maimakon su fitar da haƙƙin Allah domin Allah ya kare su daga musiba, sai suka yi biris, suka ƙi fitar da haƙƙoƙi na Allah. Akwai mutane guda 8 waɗanda Allah ya ɗora nauyi ga haƙƙin masu dukiya, na su cire wannan dukiyar daga dukiyar da Allah ya ba su,
su taimaka ma waɗannan mutanen, sai mutane suka yi shiru suka ki aiwatarwa. Wajen fannin taimako da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka ɗan adam yakan tausaya ma junansa, domin Allah subhanahu ta'ala shi ya karrama bani adam, ya kuma ɗaukaka su a cikin watan jirage da kuma cikin tudu, ya kuma arzuta su daga abubuwa waɗanda suke amfani da su. Amma da yawa maimakon su yi godiya ga wannan ni'imar, Allah ya ƙara musu sai suka ƙi, sai suka butulce mu Ubangiji. Alhali Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah subhanahu wata'ala shine ya ƙara faɗi da cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqasin min al-amwali wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan abubuwa waɗanda suke ta faruwa na wannan cuta, wadda kuma ta fara yanzu an shiga cikin wata na 4 tun daga lokacin faruwarta, kuma ta yi daidai da lokacin ibadar da musulmi suke tinkara na wata mai daraja, watan alkur'ani, shine watan Ramadan, wata wanda ake son bawa ya aiki don a ninka masa. Da wannan ne zan so in ce, ya ku masu kuɗi, ku cire daga cikin dukiyar da Allah ya baku, kamar yadda Allah yake faɗa wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum. A cikin dukiyar da Allah ya baku akwai haƙƙin da ya kamata ku cire ga wanda ya zo ya roƙa da ma wanda shi bai iya roƙo. Halin da muke ciki yanzu hali ne na a tausaya, a duba yadda yanayin al'umma suke ciki. Mafi yawan al'umma da yawa wani sai ya fita da niyyar ya samo abinci ya kuma ciyar da iyalansa. Mafi yawan za ka samu mutum da 'ya'ya 25 amma bai da abincin da za su ci na kwana 5. Shi ya sami Allah subhanahu wata'ala ya fara ambaton cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim. Allah ya ambaci watan a taimaka ma waɗanda suke talakawa, don haka ma Allah ya ƙarfafa watan tallafa ma talakawa, sai ce innamas sadaqatu, don a nuna maka abin ba na wasa bane. Aka zo da innamas sadaqatu don a nuna maka kenan ga wasu mutane wanda cilas wajibi ne ka hitar da zakka ka basu. Sai Allah ya fara ambaton guda 4 su kuma sai suka zo da siffar fa'us sababiyya. Sai Allah ya ce wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabili. Su kuma guda 4 an zo musu da fa'us sababiyya domin tunanin a nuna maka su sai in wani dalili ya faru sannan za a basu, amma wa'ancan wajibi ne ka basu. Don haka ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i. Wannan yana son ya nuna maka mahimmancin taimaka ma talakawa da miskinai. Idan da al'umma za su gane wannan jarabawa kuma su nemi maganinta da gaggawa, saɓani yadda turawa suke cewa babu magani kuma sun gwada maganin bai yi ba, to ga hanyar gwada maganin. Domin dalilin da yasa aka haifar da wannan cutar shine lokacin da mutane suka zauna a gefe ɗaya suna cin daɗi, amma kuma talakawa suna wayyo kanmu, wasu ma suna faɗuwa suna mutuwa saboda yunwa. Alhali kuma duk lokacin da ka ga ɗan uwanka yana cikin tsananin bukata, idan har kana son kai ma Allah ya ci gaba da biya maka bukata, to dole za ka yi ƙoƙari ka biya masa bukata. Idan ka kyale shi baka biya masa wannan bukata ba, to alal haƙiƙa ka aiwatar da zalunci, ka ƙibin umarnin Allah. Domin Allah yana son ka ya baka, kamar yadda shi ma Allah yana son shi ya ƙi bashi, ba don komai ba don tunanin ya tattara lada ya baka. Shi yasa ya baka dukiyar, ya kuma ba da damar ka ɗebi wannan dukiyar
ka ba da ita ga waɗanda ba su da ƙarfin wannan tara wannan dukiyar. Aka ce ma don ka ji daɗin badawa sai aka ce ka kasa gida 40, ka ɗauki kashi 1 ka baiwa waɗannan bayan Allah. Sannan kuma sai aka ce su yi maka addu'a shi manzo don a tabbatar da cewa hitar da wannan zakkar wajibi ne. Sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatun, ka karɓa daga dukiyarsu zakka ko kuma sadaka, a ɗiba a ba wasu mutane wanda suke masu tsananin bukata. Kai kanka ya Rasulullah kai musu addu'a idan ka karɓa, su kansa da suka karɓa su yi addu'a cewa Allah ya ninka wannan dukiyar. Wani ya zo gurin manzon Allah yana son Allah ya biya masa bukata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka tausaya ma maraya, ka ciyar da shi kamar yadda waccan sura ta sauka don kulawa da haƙƙin maraya. ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Nan ana son a nuna maka rashin ciyar da miskini da kuma rashin tallafa ma maraya yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke fushi da su. Da ranar tashin alkiyama idan za a zo da wasu mutane waɗanda suke ga su suna sallah amma rashin ciyar da miskinai, kuma suna da halin da za su ciyar da su, da kuma rashin kwadaitarwa na a tallafa ma miskinai, Allah madaukakin sarki zai ce musu su shiga cikin wutar jahannama. Domin an kamanta wanda bai taimakon miskinai kamar wanda bai yin sallah, kamar wanda bai tsara sallah akan lokaci. A haka aka kwatanta mutumin da bai taimakon waɗanda ba su da ƙarfi. Ya ku yan uwa, wannan wata ne mai alfarma, wata ne na ibada, wata ne na ciyarwa, watan da matar annabi ta ba da labari cewa idan watan ramadana ya zo annabi yakan ɗebi dukiya ya ta ciyar da ita fiye da iska wadda take mai kaɗawa. Kuma kowa ya sani iska idan tana kaɗawa babu gidan da ba ta shiga, don haka taimakon manzon Allah babu inda bai shiga. Kuma annabi saboda kyautarsa ya sanya mutane da dama waɗanda suke maƙiyansa ne sun yarda da da'awa ta manzon Allah, kuma sun yi imani, kuma sun kira wasu da su yarda da wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ina kira ga al'umma musamman masu kuɗi, ku cire daga wannan dukiyar da Allah ya baku, wanda Allah ya magana cewa wannan dukiyar tashi ce ya baku wuri ɗai guri 60 a cikin alƙur'ani, kamar yadda ya magana akan dukiyar ku wuri ɗai wuri kusan 10 wanda yake bayani akan dukiyar taku. Ya ku yan uwa, babu wanda ke mutuwa ya tafi da dukiya. Babban abin da za ku yi shine ku ciyar daga cikin wannan dukiyar domin ta zama muku alkhairi ranar tashin alkiyama. Domin Allah ne ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum, za mu rubuta duk abin da suka gabatar na aikin alkhairi, har ma abin da suka bar gurbinsa na sadaqatu jariya, wanda duk suka yi gine-ginen watan makaranta da kuma wurin ibada. To alal haƙiƙa ciyar da mutum guda a cikin watan ramadana, da za a nuna mutum ladar, da ya ci gaba da ciyar da dukkan al'umma. Domin da yawa akwai masu halin da za su iya ɗaukar ɗawaine fiye da mutum 1000 suna ciyar da shi, kuma da yawa akwai al'ummar da za su iya share hawaye ga waɗanda ke cikin damuwa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗa duk wata buƙatar da kake da ita ta nan duniya da ta lahira, idan har kana son Allah ya gaggauta biya maka, to kai ƙoƙarin ciyar da mabuƙaci, ka kuma ɗauki nauyin mabuƙaci. Akwai hadisi mai tsoratarwa wanda mafi yawa idan masu kuɗi suna da tunani sai su kiyaye wannan hadisi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan har bawan Allah ya kamu da cuta a kuma cikin unguwar da masu hali suke ciki, har cutar ta canyewa, har Allah ya karɓi ransa,
wayannan mutanen sai Allah ya kama su da laifin kamar sun yi kisa ne, domin suna da damar su kubatar da wannan bawa daga cikin wannan kangi da yake ciki, amma sai suka bari har Allah ya karbi ransa. Ya ƴan uwa, mu sani aikin alkhairi wani abu ne wanda ake bukata, domin Allah ne yake cewa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ya ku ƴan uwa, ku haɗu ku kafa wata ƙungiya ta alkhairi domin ku tallafa ma wasu mutane waɗanda ba su da ƙarfi, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a cikin wata suratul Zariya, wadda ya bayani bisa ga waɗanda suke haɗuwa don su tattara dukiyarsu su ciyar da wanda bai da hali. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sake magana a cikin suratul la uqsimu bi hadhal balad, wadda ta sauka a garin Makka. Allah subhanahu wata'ala ya yaba wasu mutane waɗanda suke masu ƙoƙari wajen taimakon wasu bayan Allah waɗanda ba su da ƙarfi. Allah subhanahu wata'ala ya zargi wasu mutane waɗanda suka samu babansu yana ciyarwa akan gonarsu a cikin suratun Nun wal Qalam, wanda suka yi alƙawali za su je da sassafe don su girbe abin da suka noma, amma suka yi alƙawali ba za su yadda ba wani talaka ya biyo su, maimakon su tabbatar da sunnar babansu lokacin da yake da ransa yana taimakon wasu mutane. Ƙarshe wannan gonar takan ba da abinci so 2 a shekara, amma daga lokacin da waɗannan mutanen suka ƙi badawa, sai Allah ya zo da wata iska da wata gobara ta ƙona duk abin da suka noma, saboda sun yi alƙawalin cewa wani miskini ba zai shiga wannan gonar ba. Sai suka waye gari ga baki ɗaya suna da na sani, ƙarshe da na sanin ba ta yi amfani ba. Dan yana son ya nuna maka mai kuɗi, idan ba ka aiwatar da aikin alkhairi ba, idan kan mutu to watakila za ka yi da na sani wadda ba ta da amfani, wanda kai kanka kai ka zargi kanka, inda kake cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun min salihin, cewa ya ubangiji da an jinkirta mini zuwa wani lokaci domin in je in yi sadaka in zamo cikin mutanen kirki. Ashe kaga kai kanka kake zargin kanka ke nan ba mutanen kirki bane ta rashin aikata aikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana kullun safiya mala'iku biyu sukan sauka bakin kofar gida, sukan yi addu'a ce ya ubangiji wanda duk yake ciyarwa ta hanyar alkhairi, ya Allah ka riɓanya dukiyarsa. Ɗayan mala'ika yana ce ya ubangiji wanda duk yake riƙewa bai ciyarwa, ya Allah ka ɓata dukiyar shi, Allah ka lallata dukiyar shi. Da yawa mutane ranar tashin alƙiyama za su tashi a tutar babu, a nan duniya ba su samu yabo ba, ranar lahira kuma su samu azaba ta ubangiji, domin Allah ne ya ce inna azabi la shadid, lalle azabata tana da tsanani. Sannan mutane ku ji tsoron inda Allah ya ce yawmal fada'il akbar, ranar firgita babba, ranar da dukiyarka ba za ta amfane ka ba. Kai da kanka kake cewa halaka anni maliya ma aghani ma halaka anni maliya, dukiyata ta halakar da ni, mulki na bai amfane ni ba. Duk wannan abubuwan da ni tara na rayuwa ba su da tasiri a gurina. Ya laitaha qadiya, mai zartarwa ta gama zartarwa. Dukiyar da ake tunani ana barazana da ita, ana takama da ita, yau ba ta yi amfani ba. Da yawa akwai alamomi da Allah yake nunawa idan har ya yarda da dukiyarka. Alamar da za ka gane Allah ya yarda da dukiyarka kuma ya yarda da kai shine ka yawaita alkhairi, a ga kana ta taimakon mutane. Ya ku masu dukiya, da yawan ku daga ciki akwai wanda sun shirya za su je umara, wani ya alƙawali zai biya ma mutum 4, wani zai je da iyalansa fiye da 4. To ku duba ku gani daga cikin wannan taska, yau Allah ya ce ba za ku je ba saboda ya saukar da wata cuta, daga ƙarshe babu magani
illa ku ɗebi wannan dukiyar ta umara ku je ku sai abinci ku tallafa ma mutane, ku yaye musu bakin ciki. Domin hadisi ya inganta wanda yana ɗaya da cikin hadisi ƙudusi, Allah da kansa yana cewa duk wanda ya yayi ma bawa na bakin ciki na duniya, ni kuma zan yayi masa bakin ciki na lahira. Ya ku ‘yan uwa, akwai da dama waɗanda ba su da abinci, akwai wanda ba su da sutura, akwai waɗanda ba su da lafiya, akwai waɗanda kuɗin haya ya gagare su, ku taimaka musu. Akwai waɗanda ma suna son su aurar da 'ya'yansu mata, ba su da abin da za su kai su gidan mazajensu. Akwai waɗanda suna son su je su sadar da zumunta na iyayensu, amma ba su da kuɗaɗen mota. Ya 'yan uwa, ku taimaka ku cire daga dukiyar nan da Allah ya baku, ajiya ce, kuma Allah ya riga ya faɗa kowace irin rai jingina ce ga abin da ta aiwatar makanta. Idan ta aikata alkhairi, alkhairin za ta gani. wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata, Allah madaukin sarki ya yi alkawali bai zalunta ka, zai zo maka da shi, ko da daidai da ƙwayar zarra ne. Amma mu sani akwai ranar da mutum zai ta tunanin dama a dawo da shi ya gyara aikinsa, kuma Allah ba zai dawo da kai ba. Tabbas saboda ya baka dama, musamman ka samu hali, ka samu lafiya, dukkansu ga baki ɗaya ba ƙarfinka ba ne, ba kuma dubararka ba ne. Domin idan ƙarfi ne, in ka dubi wani zai iya ɗaukar kai ina yana yawo da kai, amma bai da naira ɗaya wadda za ta iya ciyar da shi. Sannan idan ka duba ba tsufanka ba ne, idan ka dubi wani shekarunsa ya nunka naka, amma yana nan bai samu ba. Sannan kuma ba yarinta ba ne, idan ka dubi wani zai yi gudun da ba za ka iya gudun ba, amma kuma kai Allah ya ba. Ya kamata ka tsaya ka yi godiya ga wannan ni'imat ta hanyar tallafa ma bayan Allah. Ka auna ka gani, da za a yi maka jinkirin abinci za a kawo maka, hankalinka zai tashi, amma akwai wanda ya kwana 3 bai ci ba. Ya dan uwa, ka duba wannan. Babu wani abin da ke taimakon bawa ya kai shi ga rahama irin lokacin da bawa ya tausaya ma bayi 'yan uwansa. Hanyar tausayi da hanyar kyautatawa, musamman a cikin wannan wata na Ramadana, watan alfarma, watan ibada, watan da manzon Allah ya gaya mana a cikinsa akwai wani yini ko kuma akwai wani dare, shi ake kira Lailatul Qadar, wanda ibadodin da kai suka yi daidai da wannan daren, ka dace da wannan daren, to alal haƙiƙa kamar kayi ibada ta wajen shekara 82 ko da 3. Wannan abin ƙauna ne, amma ya tabbata ga mutane waɗanda suke masu gaggautawa ga aikin alkhairi, inda Allah yake cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa neman gafara daga ubangijinku da neman aljanna wadda an tanade ta ne ga masu tsoron ubangiji, wanda suke tsare dokar Allah, suke bin umarnin ubangiji, kuma suke ciyarwa daga cikin dukiyar da Allah ya ba su. 'Yan uwa, mu kiyaye, da yawa kuma akwai waɗanda suke sakaci akan ibadar azumi, sukan yi amfani da wani fatawoyin da bai kamata ba, musamman a yanda muka samu kanmu na maganar wannan cuta coronavirus, wanda ake tunanin cewa wasu suna ganin ba su da abinci, ba za su iya gabatar da ibada ba, wanda wannan kuskure ne babba. 'Yan uwa, ku taimaka ma waɗanda ba su da wannan abincin, ba don komai ba illa don tunanin su samu sauƙi bisa ga raɗaɗin da suka tinkara da kuma jarrabawar da kuma kuna cikinta. Ya ku masu mulki, ku sani Allah ke ba da mulki a lokacin da ya so, a kuma lokacin da ya ga dama. Sannan kar ku manta, Allah ke ƙwace mulkin, sannan a lokacin da ya so, a kuma lokacin da ya ga dama. Idan kuka auna
duka mulkin fir'auna ƙarshe yana cikin akwati ana nuna shi a doron ƙasa, wanda kowa ya san bayanin fir'auna, da wanda ke musulmi da wanda ba musulmi ba ya san cewa an yi wani shugaba a misira wanda ake kiransa fir'aunar ramsisi, wanda ya ja da annabawa, ko kuma in ce ya ja da annabin Allah, annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma ƙarshe ga yanda Allah ya da shi. Idan muka duba tarihi irin na ƙaruna, shi ma an yi shi ne a misira, wanda kuma ma'abucin dukiya ne, amma ƙarshe ga yanda Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu kifar da shi da gidansa, mu shigar da shi a ƙarƙashin ƙasa, yi ta tafiya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Idan kuma kana takama da fada ne, idan muka duba Hamana, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan fada na majalisar fir'auna, da saboda ta'addanci da izgilanci na fir'auna, kiran Hamana ya ce, ya Hamana ibn li sarhal la'alli addaliu ila ilahi Musa, ya kai Hamana ina son ka gina min wata linta wanda tsani ne, ina son in taka shi don in je in ga Allah annabi Musa, don a zatona annabi Musa ƙarya yake yi. Ƙarshe shi ne wanda ya ga uwar bari ya dawo ya ce ya yi imani da abin da annabi Musa zo da shi, amma ƙarshe Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita, a yanzu bayan ka gama saɓon Ubangiji kana cikin masu ƙaryata annabi Musa. Allah ya ce a yau za mu tsirar da kai da gangar jikinka don ka zamo aya ga 'yan baya, wanda har yanzu gawar tana nan ana nunawa a gidan tarihi a kuma garin Misira, a mahaifar shi kansa fir'auna, da ma wasu abubuwa irin nashi. Ya ɗan uwa, kana ganin shugabanni suna ta wucewa, masu dukiya suna ta wucewa, amma shugabannin ba su tafi da ginin da suka gina ba, sannan masu kuɗi ba su tafi da kuɗaɗen da manyan motocin da suka mallaka ba. Gabaki ɗayansu sun bar su, kuma ba su san waye suka bar ma ba, domin da yawa dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ɗaya daga cikin ku face dukiyar magada ita ya ta ƙauna. Watan dukiyar magada ita ce wadda kake alfasha da ita, amma dukiyarka ta haƙiƙa ita ce wadda ka ɗiba ka aikata aikin alkhairi, ka taimaki miskinai, ka taimaki talakawa, ka taimaki gajiyayyu. Idan da mutane sun gane da sun buɗa ma kansu ƙofa ta yin alkhairi, kamar yadda Abu Darda'i ya gaya wa matarsa kullum ta ɗora girki babu saukewa, kuma Abu Darda yana ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah ba mai kuɗi ba ne wanda ya shahara, amma yakan aje kuɗi, mai bukata ya zo ya ɗauki kuɗi bakin ƙofar gidan Abu Darda. Ya 'yan uwa, ina mai kamanta irin abin da su Abdurrahman bin Auf, abin da Abdurrahman ɗan Auf yake yi, ma'abucin dukiya. Ina wanda zai kamanta irin abin da Uthman bin Affan, ina wanda zai kamanta irin abin da Abubakarin Siddiq, sahabin manzon Allah, sannan aboki ga manzon Allah, sannan suriki na manzon Allah. Wa zai kamanta? Wane ne ya kamata ya nemi hanyar da waɗannan bayi suka bi har suka samu tsira, har suka samu ɗaukaka daga cikin waɗanda suke tare da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina ƙara kwaɗaitarwa ga mu dage ga aikata aikin alkhairi, musamman a cikin watan Ramadana. Mu yi ƙoƙari mu tuba domin wata ne na tuba, mu yi ƙoƙari mu yi istighfari domin wata ne na neman istighfari, mu yi ƙoƙari mu jajirce domin lokaci ne na jajircewa. Ya 'yan uwa, kada mu yi sakaci daidai da misƙala zarra, mu yi ƙoƙari mu aiwatar da aikin alkhairi, mu sani kuma ajalinmu in ya cika babu mai ƙara muna. Mu sani fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna a duniya, amma shekarun da ya yi ba su wuce 60 da wani abu ba, kuma Allah ya kira shi ya karɓa. Sauran annabawa, mu duba annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, shekara 950 da wani abu, shi ma ya karɓa kiran Ubangiji. Da haka 'yan uwa,
mu dage. Wani mai waka yana cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri, sai dai wala da kulul firdausi illa man ittaqa yu'adda hududallahi fi sirri wal jahri. Cewa da zaka shekara 1000 ka ƙara shekara 1000 to babu makawa zaka gangara zuwa kabari. Sannan ku sani babu mai shiga cikin aljannar firdausi sai wanda ya ji tsoron Allah, yake ba da haƙoƙin Allah a bayyane da kuma ɓoye. Da wannan zan ce a takaitaccen jawabi ina yi ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu damar faɗar abin da yake zai zama mana alkhairi ga baki ɗayanmu. Sannan ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba da lafiyar da kuma abin da za mu iya faɗi. Allah mun gode. Sannan muna salati ga fiyan halitta. Zuwa wani lokaci na gaba za mu ci gaba da yarda Ubangiji.